Sunana Sale daga garin Cinade. Shekaruna 6.5. Ni almajiri ne. Iyayena sun turo ni wannan garin don in samu ilimin Alkur'ani. Amma na samu kaina cikin rashin ƙima da martaba. Ba shakka ilimin Alkur'ani shine jigon rayuwar musulmai a rayuwar duniya da lahira. Ba na samun abincin da kowa ke samu a gidansu. Yana fita bara. Wasu rana kuma haka nake kwana da yunwa. Babu mai kulawa da ni idan ban da lafiya. Shin iyayena sun san halin da nake ciki kuwa? Mu almajirai muna cikin hatsari. Muna fuskantar ƙalubale daban-daban na rayuwa. Ina da buri a rayuwata. Ina so in zamo shahararren malamin addini. Ba na so na yi biyu babu karatun addini babu na boko. Ina buƙatar iyayena a kusa da ni, inda kowa ke rayuwa da nasa iyayen a kusa da shi. Ina so in bayar da gudunmawa ga addini na. Kato barace-barace na kawo mun na ƙasa. Ina kira da babban murya da gwamnatoci da masu sarauta da dukkan al'umma da su lura da su mai da hankali akan illoli da annoba na barace-barace da mu ƙananan yara muke yi. Su ba da gudunmawarsu wurin cetonmu da makamantanmu da shiga cikin wannan masifa ta bara. Gwamnati ta inganta tsungiyoyi bisa tsari mai kyau da rayuwar kyautatawa. Na fara tunani anya iyana suna sona kuwa yara su kawo su bar ni shekara da shekaru. Allah ka kawo mana mafita, Allah ka kawo mana ɗauki.